Albajiri mutum ne kamar kowa, yana bara waɗansu ko suna ruwa, yana biɗar taimako na gaggawa. Albajiri ba shi cin hagin kowa. Hijira yake ya bar gida na iyaye, ya bar yayye gami da kannaye, ya bar gida yana zubar da hawaye, ya bar garin su makaf domin nema na ilimi na addini. Albajiri mutum ne kamar kowa, yana bara waɗansu ko suna ruwa, yana biɗar taimako na gaggawa. Albajiri ba shi cin hagin kowa, yana biɗar taimako na gaggawa. Albajiri ba shi cin hagin kowa. Hijira yake ya bar gida na iyaye. Albajiri mutum ne kamar kowa, yana bara waɗansu ko suna ruwa, yana biɗar taimako na gaggawa. Alhamdulillah, tunda dawa ta yi nama yau ba mutum da guri. Ni dai na gani wallahi. Kai mun jiyan nan. Kaga wancan almajiri. To ba kuma bane yana ji. Yana ji. Haka ma wancan layin da cucuwa su. Da zai wancan. Amma ka bashi ya shi ma ka bashi 100. In yara sun mun kudi ya ne. Sai fa ya kamata wancan kurman to na gogo. Wallahi ka bai mutunci. Mutunci ba kurma bane irin Kalle. kuna da ban kallon wannan mutanen da suke zama su suke kurma ya gogo na zuwa dan tumari ma Yawwa haka ake so. Allah sa ya magani. Masa mai jiki. Zaman ai ba duka zan baka ba kai a cin jika 400 ke baka ji na ce kana cin jika 400 tunda ba Wallahi Allah ina ci Allah. Ina tunji. da ya ka ce mun kai kurma ne ma kutuma gaskiya ku ne to ku ne irin wanda shugaban kasa yake magana ku Aka tudara ku ne ko na da Allah Qur'anin ubangiji la ilaha illallah sai sai ce magana billahi la ilaha illallah kan ku da girman Allah sada wallahi da nan ma na ba komai da kudu wallahi Allah